karya doka. Rabbana taimaka ka bani don isar daga andana ni mafakar masu so abunka. Ƙara tsira marar iyaka, kaɗa manzan da bai da tamka, sada alansa masu bunka. Sasa bansa na bukata, wanda kekinsu ya yi wauta tun da yana kin masu bunka. Ga wani aiki ina shirin yi, wanda idan na yi an yi koyi, zan sami kyauta ta rahamarka. Na kula duniya ta zamanto abin misali ko kwatanto ga masu mance da ran kiranka. Domin abin ya wuce tunani, ko a zuci yana da rauni, akan kuɗi wasu kan yi shirka. Wasu halabin su ta yi zamowa haramin domin kwane kulawa, suna da kyashi na fin da zakka. Gani suke su fitar su bayar, kamar kuɗaɗen su za su karar da su manta samu ake agunka. Bar da su mi batun matasa, wanda a da suka cinye gasa, sun fi yawa a cikin mayaka. Da su ma'aiki ya yaɗa zance, ya zama addini ya yi zarce, a duniya ba a mai iyaka. Amma a yau an biye wa mata, da dukiya ba kyauta bauta, ba maraba mu da masu hauka. Duniya ba gidan zama ba, lahira ba mi tanadi ba, kuma muna kin ai mana girka. Hankali kan shigo jikina, ina tuna bi da wangarana, da ke gudun wanda suka sanka. Ranar ta lahira akwai kata'i, yan uwa kan mariski sa'i, mu gyara duk wani aika-aika. Taro na lahira shi na hanga, ba masu wando ba masu riga, kamar misalin ran haihuwarka. Yan uwa mu tuna da baya, lokacin da ake ta zariya, kar su kabarin kaza a kai ka. An yi rami kaza a kwantar, malami addu'a ya bayar, da ya kamata ki an rufe ka. Ko da a aikin ka kayi daidai, masu tambaya za su zo dai, su ci kazazza na ayyukanka. In ka ce ba abin rubutu, sai su ce a kai nazarto, cikin tufafin ka za ka yanka. Shi kwa yawon ka tawada ne, ko da yatsun ka kayi zane, an naɗe an saka wuyanka. Ran tsayawa gaban sarauta, shi rubutun za ka karanta, rabu bai sauya ayyukanka. Wanda wannan yake gabansa, mai abun makalewa wasa, ko kwaɗayin duniya ji hauka. Shawara za na ba mi kyauta, wanda ya bi kun ga ya rabauta, maza rike shugaban ma'aika. Annabi gatan marasu gata, ya yi gata ga masu wauta, shi na rike zuciya da fuska. Lahira za na samu sauki, don kwashi ne saman mataki, zai waran da kawai ta tufka. Bi Muhammad ina masoyi.